بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم أما بعد يم بدأ زاء هنا سشاد قدوسين النبي صلى الله عليه وسلم أهل البدع يمنعون من الشرب من حوض النبي صلى الله عليه وسلم ينن كياما ينن فرقي تشير تاشن هنكلي باين قمي يا قمشن يمتاني تندق قفا حربا كنسو كمال لنزامي رانا تازو سمد كنسو تعلوك تمتاني زاسو بقاتشا زاسو بقاتشن أبنشا gabanin su bi ta kan siradi yana daga al'amuran da aka karrama annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya bashi dausayi wanda mutane za su gangara su sha daga ruwar sa dausayin annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon sa kamar wata da tafiyar wata guda ne fadin sa kamar tafiyar wata guda ne launin sa yafi fari fiye da nono dandanan sa yafi zuma zaki kamshin sa yafi turaren almisk fa'idar sha daga wannan dausayin wanda ya sha sau daya dalle ba zai saki jin kishi ba har abada to a lokacin mutane za su zo kowa yana so ya sha daga wannan ruwan bayan rana ta zo saman tana kusa da kayukan su sai mutane su zo domin su sha daga dausayin sa sai a nisantar da wasu mutane a hana wasu mutane sha daga wannan dausayi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta ce sai a ce masa lallai kai baka san me suka kirkira na bidiyoyi a bayan ka ba innaka la tudri ma ahdathu ba'dak baka san me suka kirkira suka cusa a cikin addini ba a bayan ka me ma'anan wannan shine lallai wanda yake kirkira ya zo da bidiyoyi a cikin addinin Allah a nan duniya yake sabawa shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam sakamakon sa kiyama zai zama daga jinsin aikin sa shine za a nisanta shi daga sha daga wannan dausayi shi kuma wanda yake kwankwada daga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya yake koyanta yake aiki da ita yake yin dawa zuwa gare ta yake yin hakuri kan riko da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam yake kokarin ba ta kariya fa'idar da zai samu a kiyama shine zai sha daga wannan tafki ina rokawa kaina da ku Allah ta'ala ya azurta mu da sha daga wannan dausayi ya azurta mu daga falalar sa ya nisantar da mu bid'a kowace iri ce ya samu rayuwa kan sunnata منزل الله صلى الله عليه وسلم رأيه أكن تفرق إنسا والله أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته